sai ce name na farko sunansa Musa, shekaransa 25, ya ci. Sunansa Yusuf, a cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi yadda ake shigar da abu a cikin array ba tare da mun yi hard coding din shi ba. Ya zama cewa computer za ta ba wa mai amfani da program din mu dama ya shigar da abun da ransa yake so. Bari mu je mu kalle yadda ake wannan aikin. So idan ka zo nan ka ce hash include array string using namespace std int main. So anan yanzu bayan ka bude aikin ka haka, farko in ba ku manta ba mun ce to declare array. Idan kana so kai declaring array, you need to specify mene its data type ko mun ce data type farko, sai muka ce mene size, shikenan sai kuma shi alaman array din, sai kuma array name shine na biyu, data type, array name, sai kuma size of array. Bari mu sa size kawai. Abubuwa uku da kake bukata kenan. So anan yanzu bari mu fara creating size din, sai mu ce in size shi da mu hada shi. Abin da yasa shine ina so computer ya zama yana bawa user din mu dama ya shigar da abun da ransa yake so ne. Sai in ce in size, sai in haka, sai in ce cout. Computer zai tambaye ka, ce maka enter size, misali enter size, ko kuma ya ce maka enter number of student. Kai ka san size ne a cikin ranka, amma user bai da bukatar ya san me size, kawai ka ce masa number of student, sai a ce in size. So duk abin da ka shigar a mazamin size a nan wajen shine number of ɗaliban. In baka kalli video na da nayi satin da ya gabata akan array ba, zan aje maka description din a cikin, dan aje maka link din a cikin description din wannan video, saboda yana da kyau ka kalla, zaka fi gane me nake anan. So bayan ka yi haka ka ce size ko an shigar da size, sai mu zo mu ce to muna buƙatar array ne wanda zai shigar da, zai ce ɗalibi ya shigar da sunansa misali, ko kuma mu ɗauka ma score ɗin shi kawai, ko kuma mu ɗauka shekarunsa age. Bari mu ce to int age, shekarunsa anan. Me size ɗin array ɗin nan? Sai ka sa size haka, size haka. So idan wanda ya shigar da yara 5 ne, so computer zai sa 5 anan automatically. So ya ake sa wa computer ya baka dama ka shigar da abubuwa cikin array ɗinka? So shine zamu koyi a wannan video. Sai mu ce for loop ne, for int I equal to 0. I ya fara kirge daga 0. I less than size. I kuma yayi ƙasa da mene? Yayi ƙasa da size. In size din 5 ne anan, so I zai zo dai kirga sai ya zo ƙasa da 5, a 4 zai birki. I plus plus. A kowane iteration kuma computer ka ƙara I. So anan sai mu ce ina wani tunani ne anan. Abin da yasa nake tunani shine ina so computer ya mana abin ta yadda abin zai mana kyan gani. Misali ya rubuta mana, farko ya rubuta mana enter age, ka shigar da shekaru. Bayan ya mana enter age haka, anan sai ba mu dama mu shigar in, sai mu sa sunan array din age I na farko kenan. Zai fi kyau a haka, saboda in baka sa wannan rubutun ba abun kawai zai, bari dai ina so ku gane abun nan da kyau. Bari in cire wannan abu, bari in goge rubutun nan, mu bar shi kawai haka, mu bar shi kawai haka. in shine a shigar da, sai ka sa hi, zai baka dama ka shigar da h0 na farko kenan. 0 shine na farko,
1 shine na biyu, 2 haka zai ta yi har sai ya zo ƙasa da size ɗin. Misali idan user shigar da 3 anan, misali in mutum ya shigar da 3 anan, ba nan ba dai, nan size anan wajen in sai ka sa 3. Bayan ka shigar da 3 anan, computer zai zo nan wajen sai ce size ɗin nan 3 ne fa. To zai ɗirgansa daga 0, nan sai sa less than 3 ne, less than 3 tunda size ɗinka mun ce 3 ne, zai less than 3 ne anan. Zai 0, zai yi 1, zai yi 2, amma ba zai yi 3 ba, ba zai yi 3 ba, so ba zai yi 3 ba. Kawai in ya zo sai ce in hi sai ya sa na 0, sai ya zo sai bugi bangon for loop din sai ya shigo ta bai, sai ya ƙara i da ɗaya, i daga 0 ya dawo 1, saboda 0 plus 1 in ka ƙara 1 wa 0 1 ne, sai ya tabbatar da nan wajen daidai ne, shin i ɗinka less than 3 ne, tunda size ɗin mun ce 3 da mu shigar. So duk abin da ka sa a size anan in 10 ka sa dai ce less than 10 ne, haka zai nan kawai na tabbatar da cewa abun valid ne, yana zama invalid zai fita a cikin for loop din. So yanzu bari in yi running ku kalla. Idan na yi running haka sai na ce enter elements to array, kun ga yace enter number of student, in shigar da yawan ɗaliban sai na shigar da 3. Bari ku kalla me zai faru. Kun ga da na ƙasa sai wani abu na blinking, ga wani abu na yana kawo farin abu yana ɗaukewa, wai yana nufin wai rubuta ne. To kun ga ai ba za ka gane yanzu wannan program ɗin wa zai gane me yake nufi, sai dai kai da ka haɗa abunka. Shekaran wannan 21 sai ya ce wai ka shigar da na biyu, shekaran wannan 23, shekaran wannan 24, shikenan program ɗin ya tsaya. Kun ga na ce dama ɗaliban su 3 ne, sai ba ni dama kawai na shigar da iya shekarun mutum 3 anan, amma babu wani bayani ta yadda mutum zai gane me ake yi. So shi yasa kuka kalla ɗazu na kawo wannan rubutun. So in da kana so ka magance wannan, kawai ka zo nan ka rubuta cout, shikenan enter student age, ya dan fi abun da bayani, ka shigar da shekaran ɗalibi. In ka zo kai running haka, enter number of student, yaran su 5 ne. Kun ga enter student age, enter student age zai ta tambayan ka. Kun gani sai da na shigar da guda 5 tukunna terminating. Haka ya fi daɗin karantuwa. To hikiman kenan, shikenan zai baka dama ka shigar da abu, zai baka dama ka shigar da element na cikin array ɗinka. In ma kana so ka yi musu number ne, misali enter student 1 da sauransu, duk dai haka ake yi. In ka zo ka ƙara wani program, misali muna so mu ƙara mishi armashi, sai ka zo nan ka ce int grade, sai ka ce shi ma size, tunda duka size ɗin ɗaya ne. Misali in kuma size ɗin daban-daban ne, da ka yi haɗa wani sabon size wannan, sai ka sa wannan shi ma sabon size ɗinsa in ba ɗaya bane. Amma ni a nan program ɗin duka iya yawan ɗaliban shine iya yawan shekarunsu, kuma iya yawan grade ɗinsu haka. In ɗalibai guda 10 ne, muna tsammanin grade guda 10. Nan cha ne ba int ba, na saba da rubuta int. Nan kuma string ne, shi ma sai mu sa masa size haka. Yana da kyau idan da ka yi amfani da string a program, yana da kyau ka zo saman nan ka ƙaro #include string haka. Abu ne mai kyau gaskiya. Shikenan. So yanzu anan duk muna so computer ya shigar mana da su, ya ba mu dama mu shigar da suna farko. Sai mu zo nan kafin wannan sai mu rubuta cout, enter student name haka, sai mu ce in, sai ka kawo wannan mai name gashi nan wannan array din anan, in name, sai kai haka, sai ka sa i. Bayan an shigar da suna
shekara tukunna grade a ƙasa sai mu kawo nan see out, haka enter student grade sai ka ce see in, irin da yadda ka yi wa H din nan haka su ma duka zaka musu. See in mene sai ka sa grade haka, shi ma I duka na farko. In ya baka dama ka shigar da sunan farko sai baka dama ka shigar wa yaron da shekarunsa, yaron farko kenan, sai kuma shekarun yaron farko sai kuma grade din yaron farko, sai ka haka. Idan ka haka sai sake baka dama ka sake, misali da ka yi sa is fine dai yayi haka shikenan sai kai run. Ya ce maka enter number of student, idan yaran guda uku ne sai ka sa uku ana. Sai ya ce name na farko sunansa Musa, shekaransa 23 A ya ci, sunansa Yusuf ku B ya ci, sunansa Ali 24 C ya ci. Shikenan su uku sun cika, ya tsaya. So yadda ake entering na data wa Arifa kenan, ba wani wahala. A program ɗin daga farkonsa har ƙarshensa. In ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna mana like, ka yi subscribing wa channel ɗinmu, ka yi sharing wa abokinka wanda ka san zai ji daɗin wannan bidiyon. In ka yi subscribing ka danna alaman ƙararrawa. In baka yi ba kuma muna so ka yi. Mun gode.